Ka taimaka min. Okay, in baki wani abu. To ban yi. Wallahi ina malin ki jami'in nan ga ƴan malha'u ba. Lauya ban ga. Malha'u banki. Na aji kai kina nan kikkin tsa. Dan da nan ma ya kamata in kira. Yanzu ne hito da karati. Ya kasu turan kuɗi na ran uba ne. Wannan yana aiki na. Wayo, lauya ƙaran yunwa ne kawo. Yunwa? Wallahi. Tun yunwa? Yunwa ga gici. Lauya ƙaran yunwa. Shi yunwa da wadda sani wadda ka damu kowa. Nawa ki zo da su? Akwai miliyan bakwai hannunki. Lauya ina da kuɗi ina kawo ƙaran yunwa. Akwai miliyan bakwai hanci hannunki. Lauya ina da kuɗi ina kawo ƙaran yunwa. Ki a nuhin dai, to me ana ka sa miki ne? Ka taimaka min. Okay, in baki wani abu. To ban yi. Wallahi ina malin ki jami'in nan ga ƴan malha'u ba. Lauya ban ga. Malha'u banki. Wallahi ina buga miki hanci. Jami'in nan. Me kai can? A'a lauya, wallahi ciki garan da ya zube sai na shari'a da kai. Ni da waya an kai waya mutane sai su. Amma da masu barka ya an kai. Ya yau. Lahala. An ra ciki na kama don dun ci abinci sai na ji yunwa. Sai ka jin wahada ci. Tabbas. Tsaya magana. A'a lauya, wallahi ciki garan da ya zube sai na shari'a da kai. Ni da kira ina lauya. Sosai ko koya. To yanzu muke so ayi. Ai duba zan yangan kiga ne ba a shari'a sai an buga an gani sai an buga miki cikin nan. Ka sassauta kalamanka. Kai wallahi hawan mota ga da kai sai ka biya kuɗin wanke da. Labudda. Mi aka samu wani ga nan yanzu haka na ya tura cikin gida yanzu kotu ne sai ma nan. A bari kayan na irin sa kada irin sa cikin sai. Kotu ne da. Ya kai wasa. Masha Allah, masha Ni aka samu da da. Allah. Huta sa motar lauya. Malha ubanka. Sakwanci ma. Wallahi yana kai gidan yari. Ni hace kana mai moda. Ko turo ka an kai? Ba hutawa. Ko turo ka an kai cewa? Tana cikin ina ai dole mu zauna mu huta. Da buro jami'in nan. Wallahi yana nuna watsuwan dan iska nake. In za ka nuna ma malanci buro uba malancin ka. Kai ya ta. Ka sassauta kalamanka. Kai wallahi hawan mota ga da kai sai ka biya kuɗin wanke da. Labudda. Mi aka samu wani kan ga buro mi aka samu wani kan. Ni wallahi in ba aljanni ni cire an ka ban 500 ko 6 ba to in ba a sawa ki ba komi ban mallaka ba. Jami'in nan. Malha uba ga jago. Ko da ma za ka yi. Dan tashi hankali. Ba dai shari'a ta za ka min ba. Ga yan malha uba ke. Kai na yi ka iskanci. Ni ina lauya. Wallahi ina cin mutuncinki. Assalamu alaikum. Kai ba an san shari'a kowa hana hada muku. Shari'a kowa ba an san yau. Lauya. An kawo Ko ban tun mini da Allah. Wa ki kawo kara? Da Allah ina son a jami'in haƙina. Ina jinki. Kishiyata ta an min miji. Na tambaye ta mi ta kai mai taƙi haɗa ni. To shi na nika son a jami'in haƙina game da wagga ƙarar da na kawo. Okay, hakin ki san an san miki. Haƙina ko nika son a. To miliyan 40 da ki biya wallahi. Kai, da an kai ni. Miliyan 40 ba ki biya. Wata bin miliyan 40. A tsaki jiya. Kin ga mutane kina magana kina kuwa. Halin wata iska. Ke ka ruwa ku da Allah in kashe wutar gaba na. A'a lalle ku walla ba dai shari'a ta za ka yi min ba. Ga yan malha uba ke. Kai na yi ka iskanci. Ni ina lauya. Wallahi ina cin mutuncinki. Wallahi ina marin ka. Malha ubanka ga dan kan uba. Jarka ne ubanka. Lauya. Yaro. Ma kara wallahi. Nuharu. Uwana bai bani. Dauna. Bai ba kuɗin gashi. Au sai na buɗe ruwa ce na ɗauko. Suka bude ruwa tika doko? Ban gane ba. Sai ka mai sata kenan. To yanzu yaro, cika abin da ka sata wurin ubanka. Ana samun wani abu na hannunka. Akwai wani abu ne. To sa su ne. Ka san abu? Ba a shari'a gida. A ce min kotu sai a yi da shi sai ka faɗa ƙara min bayani yadda ka yi min wannan gane. Sai a yi so magana ka ta gida. Ba ni kuɗin ce ma kotu sai ma. Wai mi kuɗi? Wayan ga alheri na kawai lauya. A'a. Wallahi ina cin buru ubanka. A'a da za ka ci biyo. Wallahi ina marin ka. Wallahi ubanka ga ɗan kan uba. Jarka ne ubanka.